Najeriya sai Tinubu. Sai Tinubu. Ayya mana. Da ku bani gidan can ka ta kare. Ta gaba sai ka shiga Ko ta gida. warware ko ta waraye. Wasu sai dai su Dan jam'iyyar mu ba inda ta tauye. Ta gaba sai ka shiga gida. APC birnin mu da ƙauye. Wasu sai dai su Ita za ta kara samun rinjaye. Ta gaba sai ka shiga gida. Da wa ɗan Adamu maye. Ta gaba sai ka shiga Duk masu kulle-kulle da alaye. Ta gaba sai ka shiga Ga shawara ku da gara su jaye. Ta gaba sai ka shiga Karan su gida. fa sai wanda ya waye. Wasu sai dai su Kashin Tinubu su za su yi kaye. Ta gaba sai ka shiga Baba da gida. baba dai gasa a tare. Ta gaba sai ka Duk wani shiga kulle-kulle bai sa su dare. Ta gaba sai ka shiga Yan kundi duk kwayi ku Ta kare. gaba sai ka shiga Dan dole ba amaryar mu ta tare. Wasu sai dai su Kashin Shatima bibi da Ta turare. gaba sai ka shiga gida. Kwani ya marasa Ta kuya. gaba sai ka shiga Ai ba a zama kunya a yi doya. Ta gaba sai ka shiga Ko dai a gida. karkace ko a bi hanya. Wasu sai dai su Inuwar ta sai ta kai nesa giginya. Ta gaba sai ka Wai shiga kuna gida. gani barawo ya ci taya. Wasu sai dai su Ko kun ka san shi ku za ku ji kunya. Ta gaba sai ka shiga gida. Ta gaba sai ka shiga bila. Ta gaba sai ka Su shiga ci rayukanmu ya sallamu gola. Ta gaba sai ka shiga Sannan ta zo a bayan ki farin Ta lula. gaba sai ka shiga Dinkin gida. kwarai a kawo ga su tela. Wasu sai dai su Ga zahiri ku zo kar ku bukila. Ta gaba sai ka shiga gida. Godiya za mu wa Ta Allah. gaba sai ka shiga Kashin gida. Shatima ne bihun bola. Ta gaba sai ka shiga Dar gida. alwala dan biyi sallah. Ta gaba sai ka shiga Dan tun a gida. yanzu mun shaƙa da tsula. Wasu sai dai su ji kunya. PDP ta shiga Ta tasku. gaba sai ka shiga Ya so faɗa ba da ta. Ta gaba sai ka shiga Dan gida. takarar ku ya rusa gidan. Ta gaba sai ka shiga Wai ya gida. kira ima za su yi tsirku. Mun ji Wasu sai dai su ya ji ce kunya. talaka sai ya shiga uku. Ta gaba sai ka shiga Canjin gida. kuɗin a kai dan a baro ku. Wasu sai dai su ji To ku kunya. yi haƙuri za ku ga Ta sauri. gaba sai ka shiga Bola gida. tunan mu kashin mu abu layi. Ta gaba sai ka shiga Saura gida. kirzu wutar za ta ci yayi. Ta gaba sai ka shiga Da yar gida. imani ɗan fela barayi. Wasu sai dai su ji Fasakon su kunya. dole zai yi musu ɗoyi.